a yau 17 ga watan Nuwamba. Abin bakin ciki shine ita kanta wannan kotu ta gaba ta zauna ta kori ƙarar da muka kawo. Abin da suke magana a kai dalilin su guda ɗaya ne. Dalili shine jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara akan membership ko kuma zama na memba na jam'iyyar NNPP. Wannan kora ƙara da aka yi a yau muna ganin ba a yi mana adalci ba, haka kuma ba a yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Domin mun sani al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwata sun kaɗa mana ƙuri'u. A dangane da wannan muka yi shawara da masu ruwa da tsaki akan cewar lauyoyinmu su shigar da wata sabuwar ƙara a kotun ƙoli ta Najeriya, wato Supreme Court. Muna da yaƙini in Allah ya yarda wannan kotu ta ƙarshe za ta kwato al'ummar jihar Kano wannan haƙƙi nasu, haka kuma za ta kwato mana mu ma haƙƙinmu, kuma za ta kori wancan rashin adalci da aka yi mana baki daya. Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa mun yi magana da jami'an tsaro domin kare rayukansu da dukiyoyinsu. So da haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ayyukansu da kasuwancinsu da dukkan abubuwa na walwala, domin cikin ikon Allah wannan jami'an tsaro za su fito kansu da kwarkwata su kare su. Muna so mu gaya al'ummar jihar Kano cewa wannan matsala da ta faru abu ne na ɗan ƙaramin lokaci. In Allah ya yarda wannan kotu ta koli za ta karɓo muku hakinku, kuma muna yi muku alƙawari wannan abu da ya faru ba zai tsoratar da mu ba, ba zai sa mu gaza akan irin ayyuka da muke muku na alheri ba, musamman abubuwa na raya ƙasa da kuma abubuwa da za su tallafa wa maza da mata, musamman matasa.